gaba ɗaya wannan dokar ajandar jihar Lagos ce. Duk wanda ya ce ba haka bane ƙarya yake ko kuma bai sani ba. Ba jiha a Najeriya wadda take kuka cewa ba ta yadda da yadda ake raba VAT ba, iya jihar Lagos ne sai jihar Rivers. Wanda daga ƙarshe kamfanin da suke karban haraji a Lagos su za a ba wa karban harajin ta ƙasan nan. Duka a cikin dokar. A cikin dokar dan an ce za su iya appointed representative ya karba harajin. Kuma abin da aka yi a Lagos kenan, kuma akwai zargi masu ƙarfi cewa kamfanin da ke karban harajin Lagos kamfanin Tinubu ne. Kaga kenan ajandar Lagos ce, amma kamar yadda na fara magana ba fa anan za a tsaya ba. Na'am, idan za a tsaya. Babban abin da gwamnatin jihar Lagos ta saka a gaba yanzu shine a bata abin da ake kira special status. Babban abin da gwamnati ko official website din gwamnatin jihar Lagos kaje, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da Tinubu yake so ya cimma kafin ya sauka shine a bawa Lagos special status. Me kenan ya yake shi me amfani? Shine ya zama ita ba ita bace gwamnatin tarayya, amma ta fi gwamnatin jihohin Najeriya gaba daya. Za a ba su dama duk kuɗin da suka karba na haraji su za su kashe abin su. Za a ba su 'yan sandan jiha, amma ba na jiha bane saboda special status ne da su. Za a ba su ikon da gwamnatin jiha ba ta da shi, amma ba su kai gwamnatin tarayya girma ba, saboda haka suna tsakiya su special status kenan. Kuma duk wanda bai san wannan ba, kawai kai Google Lagos special status ka gani, har gwamnan da ya wuce Sanwo-Olu har speech ma ya taɓa yi a kai tun kafin shi, kuma tun lokacin Tinubu Lagos take cewa burinta shine a granting mata abin da ake kira special status. Duk wanda bai sani ba yana neman ƙarin bayani, kawai kai Google Lagos special status ka gani. Kuma in wannan tsarin nasu ya cimma, to tsari na gaba shine za a gabatar da doka cewa Lagos ta zama special, ta zama ita tafi karfin jiha a Najeriya, duk da yake bata kai gwamnatin tarayya girma ba. Kuma suna cewa wannan shine zai tabbatar musu true federalism su a matsayin su na jihar Lagos. A ba su dama da harajin da aka karba a Lagos na Lagos ne, a ba su 'yan sandan jiha, akwai wani abu na uku da suke magana shi ma ya zama independent ne nasu ne. Sai ya zama Lagos kamar wata ƙasa ce karama mai cin gashin kanta a cikin ƙasar Najeriya. Saboda haka in mutane sun dauka inda za a tsaya kenan, ba anan za a tsaya ba. Za a tafi maganin special status, kuma a rubuta maganan nan a ajiye. In dai wannan maganan na haraji ya wuce, to sai an kawo dokar cewa ana so Lagos ta zama special. Muna zaune a nan, kuma duk wanda ya ce akwai wata ajanda bayan ajandar Lagos, to wallahi ko bai fahimci dokar ba ce, kokari yake. Wannan tsohon shugaban da kuke faɗa na FIRS din da yake cewa dokar ba za ta illata arewa ba. Shi kanshi ai tsohon ma'aikacin Tinubu ne a Lagos lokacin Tinubu yana gwamnan Lagos. Sannan abu na ƙarshe ba abu ne da ya shafi iya jihohin arewa, a jihohin kudu ma banda Ogun da Rivers ba wanda za su ci ribar canjin nan. Sauran gaba ɗaya jihar Imo ita za ta fi kowa rashi, saboda jihar Rivers ita ce Imo ita ta fi kowa rashin VAT. Jihar Zamfara da Yobe ma sun fi su rashin VAT. Kai ba iya Imo ba, akwai jihohin kudu ina jin wajen guda 4 da suke karkashin jihar Zamfara da Yobe ma. Saboda haka su ma wahala za su sha kar su ga cewa maganar arewa ce, tunda yanzu suna so su maida abun bangaranci, suna cewa kudu za a taimaka, iya Lagos za a taimaka, sai dan Rivers da za ta dan samu riba. Maganar nan da muke, idan 'yan majalisar tarayya na arewa, sanatoci da 'yan majalisa suka ce ba su yarda ba, dokar nan ta rushe. Saboda haka muna kira ga dukkan dan majalisar da yake daga arewa ya tabbatar da cewa ya yi tsayuwar gwaman jaki, ya ce bai yarda ba. Domin kuwa idan har suka yarda abun nan zai fara shafar shugabanni ne na sama kafin ma ya shafe mu. Kudin kamar yadda 'yan arewa suka talauce, kamar yadda muka yi magana a baya, haka kuma gwamnatocin arewa za su talauce su ma. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon da na yi da na ga ya yaɗu sosai, ba a taɓa kawo wani ƙuduri na tsarin tattalin arziki wanda zai kashe arewa muris ba kamar wannan. Saboda haka kiran mu ga 'yan majalisunmu su tashi su tabbatar da cewa 'yan majalisun tarayya, sanatocinmu da 'yan majalisarmu cewa su tabbatar wannan dokar ba ta shiga da kashi na 77 ba. Idan ma suka ce akwai riba a dokar, tunda kamar yadda barista Abba Hikima ya fara faɗa a baya, kuma profesa ma ya ɗan yi nuni, akwai abubuwa masu amfani a dokar. To dole ne a gyara kashi na 77 a koma tsarin da ake a kai yanzu. Kashi 20 shine derivation, kashi 50 a raba daidai, kashi 30 a raba lura da yawan mutane. Ba mu yadda da wannan tsarin da suka kawo na kashi 60 ya zama derivation, 20 ya zama kamar population yawan mutane, sannan 20 kuma ya zama a raba daidai. Ban aka yi haka za a cutar da jihohin arewa da kuma ma sauran jihohin kudu, in banda Ogun da Rivers da jihar Lagos. Saboda haka kira na farko ga 'yan majalisa ne, kuma edita, a babin adalci akwai 'yan majalisu da yawa da suke kokari. Waɗansu sun tuntuɓe ni, waɗansu
sun tuntube ku na sani waɗanda wannan abin ya tada musu hankali. Kamar yadda na ce akwai sarkin da jiya ya kirawo ni bai same ni ba ma ya dinga kiran na kusa da ni muka samu muka yi magana shi ma akan dokan nan ne, kuma a daren yau yana da taro da 'yan majalisu na Arewa da 'yan PDP da 'yan NNPP da 'yan APC gaba ɗaya ya nemi su ganshi kuma zai musu bayani dalla-dalla akan illar da wannan abin zai haifar. Muna kira ga sauran sarakunan mu su ma su tashi su tsoma bakin su yadda za su iya. Malamai sun fara kokari tuntuni da yawa sun hau mimbari sun yi maganganu, kuma muna kira gare su su ci gaba Juma'a mai zuwa a yi hudubobin yadda wannan abin zai illata al'ummar mu, kuma su yi kira ga 'yan majalisun mu. Edita, gwamnoni suna da babban wato rawa takawa. Gwamna Zulum ya fito ya faɗi matsayarsa, dan APC ne ma. Haka ne. Ina da labari gobe gwamnatin jihar Kano za ta fidda matsayar da cewa bata yadda da wannan abin ba. To duka gwamnonin Arewa haka ya kamata su yi. Kowane gwamna ya fito ya faɗi bai yadda ba. Baka fi Zulum ban kai. Wannan ga 'yan majalisa ma ko na Kano ne na ga ba sani ba ko edita Jafar ka ji labarin ka. An ce sun zauna jiya da mataimakin gwamnan. Yawwa. Sannan kuma kamar matsayar ita ce duka 'yan majalisun Kano ba su goyi bayan wannan abun ba. To haka duk jiha, kuma in jiha akwai 'yan APC akwai 'yan PDP ma dole su haɗa kansu a nan. Duk wanda ya ɗauka cewa a zai goya shugaban ƙasa baya don a bashi tiket ɗin takara 2029 2027 kar ya manta ba shugaban ƙasa bane zai yi zaben. 'Yan jihar da ya cuta ne za su yi zaben ko ba za su manta ba. Sannan abu na ƙarshe, malaman jami'a ASU su gane za a kashe TED Fund, za a kashe NIDDA, wanda suna ɗaya daga cikin hukumomi da suka fi kowanne amfani. A dokar mu dai abin da muka gani an ce kuɗin NIDDA zai zama zero daga 2029. Kaga su Professor Isa Alfan Tami ma aiki ya same su, tunda abin da suka gina ne yanzu kuma gashi an zo za a rushe. TED Fund ita kuma daga 2030 kuɗinta zai zama zero. Kuma dokan nan da ta ce kuɗinsu zai zama zero bata kuma faɗi to ta ina kuma za su samu kuɗi ba. Kaga in ba nufin gwamnati bane cewa za a kashe wannan hukumomin, to kamata ya gwamnati ta fito ta yi bayani akwai tanadi da aka musu na daban wanda ba mu san shi ba. In babu to lalle ne a zo a duba dokan nan, dan babu kuɗi to an rufe su. Yes.